Malam shin kana shekara nawa ka gama hadda alkur'ani? To alkur'ani ina shekara 13 na yi hadda. Da can matakai 5 ake bi kafin mutum a ce ya iya alkur'ani. Matakin farko shine za a yi maka babbaku. Ka san babbaku? Waye san babbaku anan? Me babbaku? Kamar ya yake? Alu, an, baki, wau, zal, ba, alif, baki, lallan, hakuri. Shi ake kira babbaku. Akwai farfaro kuma shine ka fara hada kalma. Sannan akwai tashi kuma shine a ce maka alif da wasali sama shine a. Alif da tashi da wasali sama shine a. An, baki da rufa'a shine u ya jawo. Zal da rufa'a shine zu. Ba da kasara ita ce bi. To wannan shi ake kira, shi ake fara. To daga nan kuma in ka iya kasan bakake to sai kuma a zo a koya maka wasulla ka dinga da wasali sai gani sai kuma ka ta fara ta da baki shi ne zaka ji mutum ana kiransa dan tunturna yana tafiya yana a u zu bi billahi yana ta da baki. To in ka iya ta da baki, ka iya farfaro, ka iya babbako, ka iya ta da baki, kuma ka iya hada kalma, to sai kuma kai zo kai sauka wacce ake kiranta saukar zuku. Za ka dinga yin sumuni ɗaiɗai, sumuni 480 a cikin alkur'ani, izu 60. To in ka raba 60 ɗin nan shi ake kira nisfi, rabi ya zama 120. Shi kuma in ka raba wannan rabin ya zama rubu'i, shine rubu'i 440. Shi kuma in ka raba kowane izu 8 shi ake kira 8 so 60 shine 480. To haka za ka dinga ɗaukan ɗaiɗai kana yi. In kai sauka to sai a ce ka yi zuku, ma'ana ka ruga da gudu ka ɗanɗana ƙur'ani. To in ka sauka kuma kai saukar zukun nan baki ya tsaya kana rubutu ana gyara ma, to sai kuma ka dawo da tilawa daga sama, sai ka faro daga tilawa kana tafiya kana yin izu sumuni ɗaiɗai. Wani ma aya ɗaiɗai yake yi a shekara 18 ya haddace ƙur'ani. Kullum aya ɗaya yake haddacewa, sai rubuta aya ɗaya, aya 6,936 yanzu a Hafs. Kana ji? To in yi wannan saukar sai kuma ya saukar tilawa. To in kai saukar tilawa sai ka zo kai ta sumuni, sai kai ta rubu'i. In tilawa ta yi karfi kana zuwa ana maka darasu har sai ka iya. To daga nan sai mutum kuma ka ga tilawa sai ya fara yin tilawa. Idan tilawa ta zauna sai ko mutum ya zo ya yi satu, shine kana rubutawa da hannu da ka rubuta ƙur'ani da ka, kana zuwa ana maka darasu, ana gyara maka kamme da canme, inda za a haɗe da inda za a rabe, da yadda baƙaƙe suke. Ana koya maka jaza'u mai wau da damma fi haɗaɗɗiya da rababbiya, duka koyi ƙa'idodin rubutu a cikin wannan ana gyara ma. To in ka sauka ka sha baki, ma'ana ka iya bakinka ya zauna, to daga nan kuma sai ka karya, sai malamai su baka shawara cewa ka karya takarda ka rubuta alƙur'ani da ka. Duk izo 60 ɗin nan gaba ɗaya ka rubuta shi da ka. To in kai satu 1, 2, 3 hannunka ya zauna, sai a ce kawai ka karya takarda ka rubuta ƙur'ani da kanka. Don ka rubuta ƙur'ani ba fa kana kallon wani ƙur'anin kana kwafa ba, daga cikin ƙwaƙwalwarka za ka rubuta ƙur'ani izu 60 da ka. To in kai wannan sai so a kai wa malamai su dudduba ƙur'ani. To daga nan sai a ce maka ka samu tilawa ta zauna, sai kuma ka dinga halarta irin su masaffa, kana halartar masaffa, kuma kana halartar darasu da ake na manyan malamai, kana ƙara gogewa a cikin baki. Daga nan har kai ma a yaye ka zama kana da in kai ma inda za ka zama kana yi wa mutane darasu. To ni a mataki na 4 nan na tsaya, ma'ana na yi tilawa, na yi satu, har na fara rubuta alkur'ani. Daga nan kuma sai na ga cewa zamani ya zo, ya kamata mutum ya je ya shiga karatun boko. To shine na je na shiga kuma karatun boko. To a lokacin kusan ina shekara 15 na gama wannan satun da kuma rubutu. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.